takalmina, agogona, wayana sun yashe ni, sun gama da ni. Uban wa tura ku. Abun shi mike. Mike. Ni Allah mabarki nake yi. Mabarki nake labai da Allah ka bar ni farka tukunna. Amma ka harbe na kaya? Allah bai kaya ku dan ke tuban babanka dan babanka. Kai la ni ma hukaci ne banda hankali. Ni banda hankali dama kuma ta ba a hirkar ba a hirka da mahaukaci. Kai idan za mu tafi mu ma ana mana allura. Ni ba ni da hankali. Kai mara dan wanka gani. Mara shin gani zaka ci uban ka dan kwamo. Mara shin gani. Bari da wai labai. Ina lokacin da kake damu tsiya sai ka koya musu. Zan wance be. Na gani. Ya ka bashi. Bashi mana. Bashi. Fere. Daya ka. Ga kanka ba karki ba kai ma mai hukun gani. Bashi uku kai ma. Idan labai ya rama. Ina ta ka fara aiki ne. Bashi bari. Bashin gani mai ko banka. Zan kwance be. Bashin gani. Bashi ga. Zan kwance be. Zan baka. Dan wani bari. Kai ma banka da ubanka. Hibe da haka. Hibe da. Kai. Uba. Yawa, to ku za kowanne. Ta shi ku yi zallon kwaɗon mu gani.